أتيناكم فحيونا نحييكم أتيناكم wallahi ina son ka ne ba shi sa ka gidan Allah ko wallahi karki damu da komai kin san ita rayuwar duniya an kana son mutum ba abin da baka iya marba haka ne gaskiya yanzu so nake ma in Allah ya yarda zan fitar da ke waje in muka yi aure kawai kin san ai abubuwa ne shi haka ne a sosai ma ki saki jiki da ni kawai me zan gani a nan gurin ke wannan waye kika kawo min shi nan baba saurayin ki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai wai wannan mutum ne ko kuwa sai ka ce rago ka zuba wasu karafuna a wuya dan Allah dubi kansa wallahi baki dau har yau wanki Hansatu ba Hansatu Allah hannu mata aure Allah shi mata albarka ba ta da haka kya kawo dan iska mutum kina kallo gashi ki shigo min da kato har cikin gida inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sannu ba an je sannin nace an ji sannin ka kawo min mutumin banza ki kawo min wannan kai hakuri ba wallahi baki kyauta ba wallahi kin ga ina gani zan koma kin ji ga baba ko to ruwa kadan ikon Allah ai haka kuma to ke ai bayani zaki mun ko wani abu cin dan ai bayani zaki mun ai bayani zaki mun ke ki ce mun irin wayannan mutanen arziki ne to ai dan na ai ban san kai bane ba wallahi ban sani ba to ikon Allah to kun san yadda za a yi yanzu to amma baban maganar neman auren ta dama ni auren ta nake ai ka samu dan nan ka samu ke ni yanzu ciki zan shiga in dare in nan zai kwana ki sa shi dakin ki a rufe kofa